me kama nigga before. Open the door mana kajiya how far. Too much problem na san kana da paper. Na san zaka iya cooling my temper. Waiting the half of my Leah. Kudi nake bukata ai dole kai zan rike. Too much problem ta yaya zana dake. Hankali ya tashi laka sabisa nake. Yanzu Dangote ma ya tafi na bashi Aliko mai gida mai burin sa wai na san shi. Wata bata deleke. Ban da enough time din da yanzu zana gan shiga Central Bank suna so na basu bashi too much problem. Ana fara jin ishi a bai ku bar ruwa mana. Kana kasa yin nishi daga ta amaliya ki bar wani zumuɗi. Zana baki 30 biliyan gobe ma akwai daɗi. Marsandi bugari ga kuma BMW. Na rasa wacce zan haɓa ciki baka ko bulu. Wai dole sai ya sani ina banki da bilu. Dude sai man nemin sai ka ce wani sufa gilu. Je kai wai sai sa waka na a Sun City. Mota na ba nan ba kuma sai ga Rob City. Suka ce what is a time agogon su ba sai ci. Da kama ka za su yi ne dan sun ga celebrity. Me kake a nan rap boy tashi ka fita. Kan na sake ganin sa a nan ta safa na fita. Daga wajen kes ɗinka nake an fafata. 20k da kasata yanzu ka kawo ta. Mene riba ƙaryar da kake ta yi mata. Baka da 50 amma ka sai ƙaryar mota. Jin daɗin biredi kake ko ba bota. To a buga kafa amma daga yau ba daga kafa.